Assalamu alaikum masu kallon mu. A ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen shirye-shiryen mu na ba Maraya Sai Rago. Yau Allah ya sa mun yi katari mun haɗu da 'yan ƙungiyar gidan kowa da akwai masu ɗibar toilet. To kafin mu ɗora za mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihin malamin kamar yadda tun da kai ne oga ko? Ni ne riba ɗan ƙungiya daga Gwale. To sai ka ba mu ɗan takaitaccen tarihin kanka sai mu ji yadda abin yake. Assalamu alaikum masu kallo na, ni ne Yakubu Ali Rimin Gado Kazar Dawa Tunga a hukumar ƙungiyar gidan kowa akwai ta masu kwasar toilet. Ina da mata na guda 3 da yara na guda 12. Ma'aikatanmu kuma Gwale filin mushi. Wannan aiki namu mun fara shi ne akan cewar maganin zama hakan nan, domin me duk mutumin da zauna baya da sana'a zai iya shiga cikin wani garari na halin rayuwa. Yasa muka ga cewa ya kamata mu nemi aikin yi kafin wani yi amfani da mu, mai amfani da dama da Allah ya ba mu dama kanmu. Na ji wannan. Kafin mu dora, wace gwagwarmaya aka yi ta rayuwa kafin a fara wannan sana'a? An yi sana'o'i da dama kafin a shigo wannan sana'a ko da man da ita aka bude ido? Kafin na fara wannan sana'a farko na yi karatu, kuma ba da na gama karatu na zo na fara aikin acaɓa. Da na gama aikin acaɓa na zo na tafi Lagos. Da na je Lagos na yi sana'o'i daban-daban, kuma daga bisani na dana shiga wannan harka. Wannan shine. To wannan sana'a taka da kake yi watakila da akwai silar da yasa ka fara ta. Wani dalili ne, ko ka san wani lokacin abokai sai su ja mutum, ko kuma a samu wani dai dalili dai sila dai da ta sa ka fara aikin? Ya aka ka fara wannan aikin? Gaskiya ne, dalilin fara wannan aikin farko dai akwai ainihin manya da suke da kasahin mu, kuma daga bisani suka gama da cewa ci gaban abin da taimakon al'umma da ake yi a hankali suka jawo mu su suka nuna mana wannan harkar. Wannan shine dalilin da yasa muka zo muka gani, kuma a haka mu ma gashi mun zama mun yi karfi har mun zama wani abu a cikin ta. Wannan shine. To yanzu misali ka kai kamar misalin shekara nawa kenan kana wannan sana'a? Shekara 23 kana yin wannan sana'a. To ka san kamar kowace irin sana'a akan samu wasu sana'o'in zaka ga ka samu nasarori masu dimbin yawa. To kai ma a cikin wannan sana'a taka da akwai wasu nasarori da ka samu ne haka? Alhamdulillah na samu nasarori da dama ta kan wannan harka, domin tun farko lokacin muna ɗauka a ka, ni ina ɗauka a kaina, kuma muna kawo kududdufa lokacin da muna fama da 'yan iska zaune gari banza wanda suke suna shaye-shaye tun a lokacin babu ƙwayoyi, sai dai ainihin irin su bula da kahin kadangare ke suke jika suna zama a kududdufa. Tun a lokacin muke wannan harka, a hankali Allah ya kawo ci gaba, muka fara samun kuraye irin na katako muna amfani da su. A hankali kuma samun ci gaba muka samu kuraye irin na tura ruwa, muka zo muna amfani da su. A hankali muka kuma samun ci gaba lokacin Malam Ibrahim Shekarau da izo ijawo ƙungiyarmu ita fi tare da ita, ya zo ya saya mana motoci guda 44, kuma izaga kowace kusurwa a filin ƙwaryar jihar Kano wajenta ya sai mana filaye, ya gine, ya katange, isa kyaure, ya haƙa mana rijiya, yace gashi nan ya ba mu halak malak. Duk sanda muka kai toilet nan can wajen gari, to mu wanke kayan aikin mu higo cikin gari wanda yake ba tare da mun tutar da jama'a ba, sakamakon aikin da muke da ka da kuraye muna zuba a kududdufa da kwata a cikin unguwa, ina cutar da jama'a. Shine imanin wannan kokarin. Alhamdulillahi mun gode, Allah ya ƙara wa Malam Ibrahim Shekarau girma, Allah ya ƙara masa girma. Wannan shine. To shikenan mun ji wannan. Duk ka san kowace irin nasara aka samu wani lokacin takan tafi da kalubale. Babu wani kalubale da kuke fuskanta wurin gudanar da aikin nan ba, duba da yanda yanayin aikin naku yake? Akwai. Wannan kalubalen da muke mana shine farko muna fuskantar matsaloli daga ainihin yara waɗanda ba san ciwon kansu ba. Idan mun ɗauko suka yinka tonanmu suna tagadanmu, amma duk da haka inda mun san halak malam muke nema muke daurewa, ba bai musu komai, mun san cewa yara ne ba san ciwon kansu ba. Wannan shine na farko.
na biyu kuma akwai ainihin mutane waɗanda suke ba zan ce marasa ilimi ba, yawanci dai in ce kamar waɗanda ba san me abin da yake akwai ba. A ganin cewa muna wannan sana'a sukan ganin ƙazamiyar sana'a ce, suke kyamatan mu, suke gudun mu. Wani abun ma idan kamar an zo da abinci wanda ka za ka sa hannu sai ya janye jikinsa ko kuma ya tashi ya ce shi ya ƙoshi sakamakon kai kana aikin toilet ba zai ci da kai ba. Wannan ina ganin cewa irin wannan abin da ake mana kamar ba a yi mana adalci ba, domin ruwa ba abin da ya bari ba kuma abin da ba a tsarkakewa. Wannan shine ƙalubalancin da muke haɗuwa da shi a cikin wannan aiki. To bayan wannan ƙalubale haka da kuke samu tsakaninku da mutanen gari wanda su kuke kwashewa, su kuke taimakawa, kuma su kuke yi wa komai wannan duk abubuwan da kuke. Gaskiya. Bayan nan wurin kamar yadda ake tonan abin, ba ku da wani ƙalubale na yadda yanayin wurin da za ku tone ko kuma ku kwashe ko kuma yanda yanan abin yake, babu wani kalubale ɗazu kamar yanda muke magana da kai a bayan fage na je kana cewa ana saka maganin kafi ƙato ne ko wane ne? Gaskiya ne. Ya abin yake ne? Muna samun matsala a cikin rami kwaman ma a ce na gargajiya wanda yake ba so kawai ba yanzu na zamani wanda yawanci an fi yin flushing ɗin shi da ruwa. Ya kaci wannan mu sa bokiti mu tumbulo a zuba a garwa a ɗauka a zuba a cikin duran akan mota. Na cikin gargajiya da ke ba matsala nake gargaɗi akan cewa masu gida irin masu saka allurori a ciki, reza, kwalba, to dan Allah dan annabi su kiyaye akan wannan, domin wannan abin ina cutar da mu. Domin akwai wanda yake ana shiga ciki, in an shiga cikin nan wani daga ciki zai ga ko yanke a hannu ko yanke a kafa, sakamakon haka zai samu matsala. Saboda haka ina gargaɗi akan masu gida kowanne ya kiyaye da wannan. Kuma akwai wani maganin da suke sawa wanda ake cewa wai kafi ƙato aiki, to shi ma idan ba su san illarsa ba ina son faɗakar da su illarsa. Illar wannan magani shine lillahi wa rasuli, shi akwai ainihin mutanen mu da dama wanda sanadiyar wannan maganin an rasa rayuwarsu ta dalilin wannan magani, saboda ainihin ramin yana yin zafi idan mutum ya shiga zai cece rayuwar da kyar, wani ma kuma ta sanadiyar haka ce garin kuna. Ina kira da dukkan matasa waɗanda suke suna da ƙarancin sana'a, zaune gari banza, an haife ka kamar inda aka haife ka so ake kai ma ka haifa, kamar inda aka rene ka so ake kai ma ka rena. Saboda haka dan Allah matasa 'yan uwana ku kula, ku bar zaman banza, ku nemi sana'a yi, domin mai sana'a zai taimaki kansa har ya taimaki wani. Zaman banza bai daɗa komai ba in ban da lalacewa. Saboda haka ina gargaɗi da dukkan mutumin da bai da sana'a dan Allah dan annabi ya nemi sana'a yi. Ka dogara da kanka, wata ran wani sai ya dogara da kai. Yanzu idan mutum yana so ya fara wannan sana'a irin taku, yana so ya shiga, me da me ya kamata ya fara tanada kafin ya fara yin wannan sana'a? Gaskiya ne. Idan mutum yana son ya fara wannan sana'a tamu, na farko dai ma da ƙungiya a ainihin ta state, akwai kuma ƙungiya ta local government. Idan ka zo za ka fara wannan sana'a tamu, domin tana da gargaɗi da jan kunne mai zafi, domin harka ce wacce take ta shiga gidajen jama'a. Kuma shiga cikin gidajen jama'a za mu shiga gidan mai kuɗi, gidan talaka, gidan malami, gidan mai mulki, gidan basarake, ko ina shiga muke idan aikin mu ikama mu je mu aiki. To kaga ba zai taɓa yiwuwa ba mu ɗauko mutumin banza wanda ba mu san shi ba, ba mu san garinsu ba, ba mu san iyayensa ba, mu zo mu saka a cikin wannan harka ta shiga cikin gidajen mutane, domin idan wani abu ya faru to za a zo a nemi ciyaman ɗinmu a tambaye shi ya aka yi haka. To gaskiya ina godiya ma da Allah maɗaukakin sarki, domin tun da muka fara wannan sana'a ta mu ta gidan kowa akwai, ban taɓa jin ko a gidan rediyo an ce masu kwasar toilet sun je sun yi aiki a gida, an ce an tashi ko da kwaman sabulun wanka kwaya ɗaya a cikin gidan nan ba a gan shi ba. To wannan ma na gode wa Allah, na kuma gode wa mutanenmu, ina kuma roƙonsu da su ƙara ba mu haɗin kai ta wannan ɓangaren, su kiyaye da kayan jama'a, su tsaya kamar inda suke neman halak malak ɗinsu, su ci gaba da neman ta kamar inda suke yi.
kuma idan mutum ya san ga wannan harka akwai ainihin kuɗin likita da ake biya. Idan ka zo za a tambaye ka ainihin ina ne garinku, waye zai tsaya ma garanto, cewa ɗin ma zai bi ka tabbatar da cewar ainihin ko da ba kai ka gudu to ga wanda ya tsaya maka in ka aikata wani laifi to shi za a je a kamo a hukunta shi dukkan bakin gwargwadon laifin da ka aikata. Kana kuma idan ka zo kai rigista sai a zo a kai ka ga ainihin gurin chairman na jiha, ido iganka ku yi interview da shi san tambayoyin da zai maka. Idan ya amince da kai kana sai zo ya maka ID card na tabbatar cewa an yarda da kai ga cikin kungiya. Ba haka nan kara zuba kawai ake cewa wannan dan kwasa tole bane, domin wannan shine ainihin tsarin da aka dauko na kungiyar gidan kowa akwai. Kuma ina godiya da dukkan ainihin ma'aikatan hanya, jami'an tsaro kenan, domin su ma tsakani da Allah suna ba mu goyon baya 100%, domin duk motocin da suke aiki a hanya tsakani da Allah ko dare ko rana, ni dai da fara tuki na za kai kamar shekara 11 ban taba jin an ce yau gashi dan kungiyar gidan kowa akwai an zo an kama shi ko ina tafiya cikin dare an tuhunce ko cikin rana ba, saboda sun yarda da mu, sun yarda al'amuran mu. To ina godiya da jami'an tsaro, duk wani mai ɗaurar ɗamara ta gidan gwamnati ina godiya da shi. Ubangiji Allah ya sa ya gama lafiya, domin suna yi mana komai akan hanya, ba takura mu ba kuma za takura mu. Ko tare hanya aka yi ce to kungiyar gidan kowa akwai a zo a wuce, tsakaninmu da su sai dai gaisuwa sai alheri. Wannan shine. To misali yanzu a cikin wannan harkar taka ta wannan da akwai wani lokaci da ka taɓa yin wani samu wanda ba ka taɓa mantawa da shi ba. Ka san wani lokacin ita sana'a tana da wani abu, in ta bujiro ma da wani abun sai kaga kayi wani samun da ba za ka taɓa mantawa da haka ba. Gaskiya wannan lokacin ba kai ma a wannan ta akwai ko a banan nan gaskiya ba ma kan kai da nisa wancan na ba duk a kyale shi. A banan nan a lokacin da nake tuka wata hilas ta waje hilas, gaskiya alhamdulillah na yi samun da ban taɓa mantawa da shi ba, domin me na aurar da 'yata a cikin ƙaramin lokaci, tsakanin wata 2 na samu kuɗi sama da naira 370 a tsakanin wata 2. Na zo na aurar da 'yata, na mata kayan ɗaki, ne mata komai. Kana kuma ni bayan an aurar da ita tsakanin sati 2 na zo na kuma yin auren ba haɗejiya a riga na je ɗauko ta na kai da can ƙauyen garin Murimin Gado, tana nan aji kuma tsakanin wata 2 din ne wannan. Kaga wannan samun ba zan taɓa manta da shi ba. Ka gani? Yawa banda na baya. Ba haɗejiya da ka kai can ƙauye ke. Tana can a gida. To wannan tsakaninka da haɗejawa ne ba ruwa. Yawa to ai shi ne, ka gani? To shikenan kamar yadda yake a bisa al'ada. Duk wani lokaci ka san an ce hannun da ya kirgari ba wata ran yakan kirga asara. To ba zancen asaran muke ba yanzu tukunna. Kamar yadda ka taba samu din nan, wani lokaci akan samu tuntuɓe na sana'a, wanda shi ma wanne yakan tsaya mutum a rai wanda ba zai manta da shi ba. A rayuwarka ta sana'an nan ka taba samun wani tuntuɓe wanda shi ma ba za ka manta da shi ba? Na taba samu. Akwai lokacin da ban taɓa mantawa ba, mun je aiki cikin sharaɗa. A lokacin nan ana cikin aiki, Allah ya kawo mana wani akasi daga ainihin ko dai yaran unguwa ne ko kuma ainihin yaran gida ne. To hinan gaibu sai ubangiji, domin ban gani ba zan ce lalle ko ɗan cikin gidan bane ko kuma gashi. A lokacin abokan aiki suna cikin aiki, ni kuma sakamakon aikin mota na ɗan sati guda ban je gida ba, sai ya kasance cewar na samu kuɗi na lokacin naira 44,000. Na irga a cikin gidan nan, sai na cire riga haka da ɗauko ɗan kayan a cikin mota zan wanke, amma kafin na gama wankin nan in shanya kayan nan na nemi kuɗin nan sama da ƙasa na rasa. Wannan abun ban taɓa manta da shi ba, domin abin ya bani mamaki, ba ga abokan aikin ba ga mutan gidan ba kuma ga 'yan unguwa ba. To amma ina zargin mutum ɗaya, wani kurma wanda ike shi izo din gibi biya ta yana jana a matsayin ni na ogansu, ina ce mun in zo ga wani soka wai can zai bani aikin sa sai an kwashe. Yau da ran da wannan bayan ya tafi kuma aka nemi aka rasa, kuma na ga babu wannan kudin. Wannan abun ban taɓanta da shi ba. Allah sai daga cewa talauci ne ya ishe mu, ba mu da wani abu da haka muke kwasa kashi. To ba haka bane.
tsakanin da Allah, domin duk yawancin masu yin aikin toilet din nan mutanen karkara ne. Idan ma mutum baya da shi to mahaifinsa yana da shi ya ban masa, shi ma kuma mahaifinsa a kansa ya ban masa, domin muna da dabbobi, muna da gonakai, kuma muna noma da kiwo. Ba wai aikin yi ne ba mu da shi ba, gani muka dai kawai idan muka shigo sana'a wannan za ta ƙara taimaka mana wajen ɓangaren neman mu. To su ne mana irin wannan kallon, wani gani zai kawai kai ka rasa inda za ka yi ne kawai da ka zo kana iban kashi. To gaskiya ba haka bane, wannan ma yake ɗaukan wannan abu da wannan manufa, to gaskiya ya sauke, ba babu bace, taimakon al'umma ce, kowa da hanyar da zai ci abinci. Hanyar cin abincin wancan daban, ta wancan daban, ni ma tawa karan daban. Haka Allah ya riga ya tsara, tsarin Allah ne, ba kuma wanda isa yi masa canza wannan tsari na Allah, sai dai shi da kansa. Idan Allah ya canza man da wata sana'ar, sai ka ga ba zato ba tsammani, kamar da ka ga mun shigo, sai ka ga wata rana mun tafi wani bangaren. Wannan shi ne. To yanzu na ji waɗannan abubuwan da ka faɗa. Kamar yadda yake lokacin da ka fara faɗa, lokacin da kuka fara sana'an nan, kun fara tun daga ɗauka da ka kuna zuwa kududdufa, har kuka zo aka fara samun amalanke, har aka sake ci gaba kuka samu ƙananan motoci, ga kada zabgegen mota yanzu irin wannan. Wannan gaskiya. To bangaren yadda ake kwasan abun kuma fa, akwai wani ɗan ci gaba da aka samu fiye da yadda yake yanzu, saboda kaga yanzu ba kamar zamanin da ba, yadda cututtuka suka yawa kuma ana ɗiba da hannu a wancan lokacin, kuma na ga har yanzu ma da hannun ake ɗiba. Ba wani ɗan abu da aka ɗan ƙara samarwa don a ɗan ci gaba haka, ɗan kare jiki da daga wasu abubuwa haka fiye da yadda yake a da, kamar yadda na bada misali na wannan. Gaskiya ta nan ɓangaren dai gwamnati bata kula da mu ta nan ɓangaren ba, kamar dai inda na yi bayani ɓangaren taimakon da muke da shi na ɓangaren gargajiya, har yanzu dai da shi muke amfani, domin gwamnati bata kula da mu ba, ta jawo mu a jika domin ta taimaka mana da wani abin kariya wanda take ganin cewar ya fi namu muhimmanci, ba ta yi mana wannan agajin ba. Wannan gaskiya ne. To yanzu menene burin ku nan gaba dangane da wannan sana'a taku? A burin mu nan gaba, ka san an ce shi dan adam ba da su buri. A farko dai zan yi roƙo da ainihin ita kanta wannan karan kanta gwamnatin nan ta yanzu ta taimake mu, ta duba mu akan bangaren yawan kayan aiki. Yanzu gaskiya ne mana karanci, da kuma guraren kaiwa, kamar inda Malam Ibrahim shekaru sai mana filaye guda 4. To yawanci yanzu muna samun matsaloli, domin waɗansu filayen daga ciki sun higo cikin unguwa, saboda gari na faɗaɗa ne. Maimakon da suna wajen gari, to yanzu a hankali sun fara higowa cikin gari. To ina roƙo da wannan gwamnatin ta taimaka mana, ta shiga cikin wannan ƙungiya ta mu, ta gani abin da ida ce da ta taimake mu da shi, ta taimake mu da shi, domin mu ma muna yi ne domin mu taimaka wa al'umma annabi, duk da biyan mu suke yi. To amma fa wani ko nawa za ka biya shi wannan aiki na toilet, tsakani da Allah ba zai yi shi ba. To muna roƙon gwamnati da taimaka mana da kayan aiki, da kuma guraren da za mu rinka zuwa mana kaiwa, domin guraren yanzu sun mana karanci, kayan aiki kuma ya mana karanci. Roƙo ga mai martaba sarki da ya taimaka mana, ainihin mu ne ƙungiyar gidan kowa akwai tagwale filin mushe, saboda a watannin baya mun ɗan samu wani tangarɗa ga mutanen unguwar Gwale filin mushe, bai musu laifin komai ba, aƙalla ba a ƙasar ba mun kai kamar shekara 50 a unguwar nan, domin ni kaina ba wai ni ba, iyayenmu ma kakanninmu kenan su suka fara zama a gurin, har muka taso muka taras. Amma daga bisani 'yan unguwa suka sa ido, suka ce wai mu muke kawo kwalara, muke kawo cututtuka a guri, suka zo suka kore mu daga filin. Kuma daga bisani muka zo mu kuma koma bakin titi, a bakin titin ma yanzu muke a zaune, kuma a hakan ma kokari yake a samu da ido. To ina roƙo ga mai martaba sarki, waɗanda suke da ruwa da irin waɗannan abubuwa da suke yi, a samu dama a taimake mu, a faɗakarwa akan su san cewar mu zama mutane kamar da suke koran mu, suke challenging din mu. To da Allah da Annabi a taimake mu, a ba mu dama mu samu yancin kanmu, mu samu gindin zama a ainihin karamar hukumar Gwale. To Allah sa wannan roƙo naka ya kai ga kunnuwan da ya kamata su ji, kuma su sauri su ɗau mataki dangane da abin da yake faruwa. Amin. To za mu sallama ko? To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya kai kowa gida lafiya, mu kuma ubangiji mu ma Allah ya sa mu tare da wannan aiki lafiya, Allah ya kai mu gida lafiya. Assalamu alaikum. A to jama'a masu kallon mu kun ji dai yadda ta kaya tsakaninmu da gidan kowa. Muna fata dai abubuwan da ya faɗa za su zama wukar gindi, kuma kiran da ya yi ga hukumomi da za su zama cewar an dubi wannan kira nasu, kuma an samu su an ɗauki mataki nan da nan. Duk da yake cewar wannan sana'a kamar yadda suka kira ta gidan kowa da akwai, to kowa ya san gidan kowa da akwai. Duk gayanka duk wani irin abu da za ka yi dai an riga an tabbatar cewar wannan harka dai dole a yi ta, kuma gidan kowa da akai, kuma yadda ya faɗa cewar kowace irin sana'a ka gani ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ke dan karawa mutum ya ce sai yayi. in son samu ne watakila shi ma yana so ya zauna a ofis ya sa AC ya waye ya kwanta ya kishin gida, to amma da yake yanayin na ubangiji ne shi ya niyya ya dan karama sana'a cewar kuma lalle sai ka yi ta. Duk wanda ka gani da irin sana'arsa to ubangiji shi ya nufe shi da yin wannan sana'a. Saboda haka ba mutane ne wanda ya kamata a dinga kyararsu ko kuma a dinga abin nan ba. Shi yasa Allah yake karkasa kowace irin sana'a, wannan kamanan shine dan adam yake zama lafiya. Da a ce kowa in yayi da kansa zai kwashe ya je, wani ba zai iya ba, amma sai Allah ya ba wani sana'ar ya dinga yi dan shi ma ya samu ya ci abinci ya tsira da mutuncinsa ta wannan bangaren. To alhamdulillah Allah ya sa wannan ya zama darasi ga waɗanda ba su da sana'o'i, suke tara gaita suna yawon banza, suna tumasanci ko suna jagaliya ko kuma suna roƙe-roƙe a bakin titina da gidajen al'umma. Allah ya sa wannan ya zama musu darasi, tunda dai gashi wannan sana'a da ake ganin ta ita ce ta ƙasa-ƙasa, to amma gashi shi ya riƙe sana'arsa hannu bibbiyu kuma ta rufa ma asiri, yayi duk wata bukata da yake da ita ta rayuwa, Allah ya taimake shi ya gudanar da ita. Kuma attajiri ne nan bayan an gama ma ban san me zai abin nan Allah ya da. To shikenan nan muka kawo ƙarshen wannan hira tamu, sai kuma a tara sati na gaba don jin wani sabon shirin da za mu kawo muku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sha kallo lafiya.